Wanda daga yara har manya ha. Balas. Malam mutum ka samu daga ne tun da ina daga can ina hango ka sai dariya kake sha. Ka zo gida yadda yake rushewa a garin da kai ruwan bane yayi gyara ba da wallahi ruwan bane. Ma zai fi sabilillahi saboda mugunta. Idan mutane na rushewa mai kuma ka tusa musu sai ka kana musu dariya. Wannan ba yi. Haba bane. Shikenan da gida ya rushe ba mutum ba zai dariya ba. Ku ya kuke famar ku sawa mutum ido ne. Amma dariyar ma da mutum zai annashuwa ne ba. Amma wannan din ba daidai bane tunda wannan ruwan Allah ne ya kawo. Kaga anan gun ka sami ka tashi kawai ka tafiya. Kuma kana so ne in tashi barka. To shikenan ba zai haka da ni ba. Cikin dariyar ka. Say ya arhamar rahimin, keep me on sirat al-mustaqim, and don't you let go, you got all your ground. Ha, sarkin dariya. Abanas. Sarkin dariya. Ya yau kuma kalli ranka kunti lafiya. Ko yau ma ruwan ne kuma ya ƙara barna shine kuma yau ka fito ta wannan fuskar. Wallahi ruwa ya rusa min gidana. Ka ce me? Ruwa ya rusa min gidana. Assalamu alaikum. Malam Ahmed ya. Ya yi ciki ne wasu. Malam Ahmed. Malam Umar ya. Normal wallahi. Ya ruwa ne. Wallahi ruwa alhamdulillah ruwa ya gyara wallahi. Ya yi gyara ba? Ruwa ya yi gyara ko kuma ya jawo gyara?